tela gidan ashana fage sananne ne wata kila za su ji shi a wasu kafafun yada labarai haka to kuma na san ba wai shirye-shirye kadai irin wannan yake yi ba baya ga fashin bagi na mawaga Malam Sadiq dama can an karanci harkar kada-kada da waƙe-waƙe ne koko to ai ka san talawar rayuwa da abin da ke so akan shi kake tunani ka zauna kai karatu akan shi shi dan adam ce mu kuma ta abin da yasa Allah to kuma an shi na daukacewar mutum binni bai damu da makadan gargajiya ba ni mutumin kauye ne ba ga na yi ruwan mutanen kauye ba to dadi kaji ka zauna gari ke haka sha ta ce Usman maza to alhamdulillah ba shakka kaya tsinke gindin ka ba na san ban san yadda zan iya fasara abubuwan ba shi dai wannan shiri shiri ne da shi managing director na wannan gidan radio jihar Kano Malam Abubakar Adamu Rano eh haka yace ya kamata mutanen nan na dauri waɗanda suke dattawa akwai malamai akwai masu shekaru wanda suka bada gudunmuwa eh ya kamata ai watsi da nanaye din nan to ai a rimin gado abin da zaka daka duba makada da suka rage shehu ajulu ta bin wata magana to kafin mu shiga cikin wogin shata yace makada da mawaka ne da an maida su gugar yasa to fa idan ka ibo kasa eh zubarwa zaka yi kawai gaskiya ne to daga lokacin da ka gama to zaka canza wani guga kuma ka dinga ibo ruwa kana amfani da shi shi ya gama aikin sa na diban kasa ya gama aikin shi amma shin ruwa ba da shi zai idan ka duba duk wata al'ada da ka sani a sararin nan ba wanda yi wa tasa rikon saka na kashi ni a fahimtata saboda malam Bahaushe ta wata kilkana da hujjoji in ka dau harkar gargajiya yanzu inda zaka zo zan yi aure ni sai in kira mai garaya ka kala ada ta ci ai gaskiya ne yazo yi wasa kofar gidana to sai a zo wata kilkan unguwan nan saboda shudewar zango kuma yadda al'ada hisse ba sa so to amma da wani kuma mutum zai je da kome piano sai kwana ba wanda zai ce shi dan me irin makadan zamani makadan zamani kuma su a jikin waɗannan ake daukar kalmomin da ake juyawa a kwarai kuwa to ai zaka ga su waɗannan mawaka da makada irin na dauri ai suna waƙoƙin su kusan sako ne zaka ga cewar in suka yi ma magana zaka dauka tamkar wani littafi suka buɗe ko dai tafsirin ko kuma hadisi ko wani abu to misali Dr. Aliyu Mashata Katsina Allah ya ji kansa amin yace da kai yawan mutane su ne kasuwa ba tare rumfuna labarin tare rumfuna idan yanzu ka tafi kantin kwari ga can sai ka ji ba ka shiga ba saboda ba mutane gaskiya ne marigayin Musa dan Koro Muradin yace kowa bata ya sani ya sani kowa gyara san tunda dai mutum baya san mai yi mai cuta wa na dan adam ne ke so wanda zai cuce shi wannan wa ai Allah na tufa to wai zai ma ci ya yarda to shine dalilin da ake gaya wa dan yau cewa waɗannan da suka wuce ba fa kashin garwa bane gaskiya ne domin sun gina kalmomi sun ba da gudunmuwa har malam Bahaushe ya san cewa a wani dan gari kaza ne misali kafin mutum saka waka ta gaba Dr. Aliyu Mashata dole shi muka fara gaskiya ne idan ka ce ka dau yadda yake tafiyar da magana akwai abin da Bahaushe yake kira hodo a cikin waka to sai ni ma fa ka kada ni fa ai sai ne wannan irin su alaja san hadi to mai washata dole misali Dr. Aliyu Mashata idan yana ma waka tiryan tiryan zai faɗi sana'a kada yanayin ka kai fari ne ko dogo ne ko gajere ne ba daɗi ba rage misali ɗauki waka idi bala mai sai da gora idi bala da gwammaja naji Allah ji kansa amin sai ya ce sai ka fitar da abu ɗan kaɗan nan amma idan aka je wajen alheri sai ka fitar da idi bala ya ɓad da kai har zan wuce sai aka ce ai ture kankanta wannan fushi ne idi bala to kuma duk wanda ya je ga alheri idi bala halitta ƙarami haka yake amma kuma a cikin abun duniya idan ka je ka dauki magaji mai ido daya eh yadda shata siffanta shi zuwa mishi waka
idan ka dauki maka sarkin adan ka tsina hakimin bakori da tije makama tukur makama mai koyi da halin annabi amma in ji shata kuma haka ne yana dan jefa ka faka dan sai ka ji ya ce mu mai dingishin da ganga to a ce ai dan gaitun da kuma yana da larura kafa dan Allah yanzu dan Allah kuma akwai abin da yake nufi ba yanzu irin wayannan a zo a ce wai yanzu ka tafi inda suka ba mu yancin kai Burtaniya zaka je ka tarda inda ake digirin ka akan wagogin shata America Faransa da sauran wasu kasashe sai ga Bature ya taso daga uwa duniya ya zo nan ya yi research ma'ana ya yi bincike ai mu afwa ya zo ya tafi sa gaskiya ne da je America yi wakoki da dama tura wanda masu nazartar harshen waharsan Hausa da kuma ma daliban jami'a inda yayin wannan wasan tunani suke sai shata ya zo yayin rahazal zai fara waka Dr. Ali Modibo irin sai ya bita din na ko ya zauna ya Dr. Ali Modibo Allah kara mu lafiya yace ba dushi baya wannan to shi suka ce za a yi waka baya ba da ya zo ya hau kankara da yake aikin shi ne shine ai sabiti yake cewa kana zuwa ya fi kusa mutum bai tada ta aljani dillalin duniya kana sasana ba kwanyarwa da marwa da garwa kudi ba fasata nuru zamani yace zaki cika miki tsarin mawaka shi maroƙin sa kenan ji maroƙin sa to kuma in kaje ka dauka bai wa Allah nake ba da ita kwarai kwa ai ba sai shi aka sa karu bane in Allah ya baka baiwa Dr. Alhaji Muhammad Shata yayi suna a abubuwa da yawa tausayi jinkai da kuma haƙuri gaskiya za mu zo wannan figan bari mu koma masa ka waƙar ka san kafin ma mu je ga waƙar mu ta gaba kamar kai magana cewar shi Alhaji Mamman Shata baya rubuta waƙa ba kuma yayin bitar ta ko kuma a ce a'a ga abin da aka ci gaban da aka ce na yadda da kai misali ai wakan mu ta wannan takin shakin mun kamshe na wannan waka gidan radio lokacin da izo gidan radio e bitar wakokin sa duk wanda aka ce wakar kaza kafin ma a rufe baki sai ya sake dauko ta ya gama wakokin gabaki daya ya hada kansa zai tafi haka yake Alhaji Kannage da ba dan ya mutu baban party buti baban party mai gidana na kai na kenan lokacin ka san shi tunda dama ma'aikacin mu abokin alfa abun alfahari na eh ko na Musa babu dala na Hassan Hadi ai nake da ai to zan ce ko ina da shi eh haka yake lokacin da yanzu sai ce to ranka ya dade shata yanzu duk kai mana wannan waƙoƙi ka zo ka hada amma ka tabu ba za ka ba mu tsaraba ba sai yi dariya ichi rugoran sai kunna ta ba sai kallin ma yan anshin su da masu kida kawai sai fara yau muna gidan rijan ka so tun daga nan wakar wato zaka ga babu karkace babu maimaitin baiti babu ita kuma duk har yanzu masu yin waka a gidan rijan babu eh babu to ai idan ka dauka yi amfani da wani abu guda biyu inda zaka san ce gwani ne a harshen Hausa Allah ne ajiye su ai sai sa kalmar da ba wani mawaki haggube zai waka da za ta goge wannan gaskiya ne saboda me ya ce yau muna gidan radio Kano to in ka samu ita ku ba fa shine tabbaci to yanzu ba ga yau din muke ba shekarar ta nawa wannan to kullun a goban aiki kullun a goban kullun to shine abin da shi ban da wannan wata rana an nada Salmani Giwa galadi manzozo sai ya halin nasa kasan an ce Nelo mai ban sha'awa Nelo mai ban haushi ban haushi kamar yadda nake saka nana ta ba na jin mutum da yene wannan shata ba biyo wannan abin haushin ba ko da suna diwa da ban sani ba bai sai dai Alhaji Hassan Hadi kawai wato duk abin sha'awa duk sha'awa ka da shata sai ya baka haushi shi kuma sai Allah ya arawa Hadi Alhaji Hassan Hadi ai kat ne to amma kuma ka san jarman Kano garin mun fanci sardauna ka gowar dan Hajiya Gaggo mai ka fada kudi baban Abdullahi to lokacin da sata yake da rai jarma yake da rai ai ban ni zan ce dai ni a iya sani na da shatan da jarma
sai ga kamar babu wata soyayya in ka cire ta sarkin daura wanda take tsakan wata firi ta jarma shi jarma akwai abu guda daya ai jarma na ce sha ta abiye ce ba zan yi ba jarma amma Hassan Hadi bai taba ba to shi wannan Hassan din sun taso tare ne ko kuwa wani abu ne ya hada su a'a ai kauna ce wanda tun Alhaji Hassan Hadi Allah ya karamu lafiya yana karami ake wannan zamu zo wannan gabar tunda muna wannan gidan bayan mu rasa wakokin sa ba yanzu bari mu ji wakan jarman Kano sai mu dawo in ga mu saboda akwai mu gano da sakon yawa kaga me kudi ne shi to bari mu ji wakan jarman Kano ke Dr. Alhaji Musa ta kaɗa wannan sadiq wato kaza wannan baiti na baya bayanan na ƙarshen na Jarma Kano na Jarma wai yace an koro awaki cikin garke aka ce wai kura ta je ta kiwo ce ta ce ai ita ba ta zuwa dawa wai kella na cizo yanzu sai ya zo shi kenan idan kaga maganar nabi ga maka ta kalmomin da mutanen maka da manzo yanzu idan kace wa wani dan yau menene a cikin dubban wace ce kella me ce ce kella to amma kaga sha ta dan yayi nuna maka cewa shi ya shafi da sai ce maka sai aka ce yace wai ita ba ta zuwa dawa domin kella ke cizo to akwai abu guda biyu dawo akwai inda kafin yi wannan kalmar tukuna inda yake cewa mutan birni ya san mutanen birni yawa kuma ya san mutanen kauye kuma su mutan kauye mutan birni zancin da suke daidai ne haka mutanen kauye da suke daidai ne idan ka je ka duba shi mu'amalar jarman Kano to wacce yi da al'ummar tarayyar Najeriya gaba daya duk wurin da jarma yake mu'amala da su da wahala kaji sun yi kuka
idan ka dau kasar Kabo da kewaye an yi hasashe ne cewa waɗanda ya kai maka rabi dan wannan kauyukan ne gaskiya ne to shi sai yana cikin tafiya fujarma ina zai tafi Kabo kawai sai in yaga jama'a sai ta ka burki duk wanda suke gudan nan in Allah ya taimaka kawai gabaɗaya sai ce na biya muku ba to kaga mutanen kauye me suke cewa sun gode ko kusan Kabo ina zatan dai dai ne wanda zaka ce bije sauya to kaga shi magana shata ta fito kenan kaga ai mutan kauye sun ce sun gode kwarewa to in ka dawo birni fa binnin ma kuma dai daga cikin halayyar sana ta tattauna da wanda Tijo ina na saka waƙar jarman Kano wannan wata rana har ya wuce sai ya dawo sai ce mun kai ka san dan Kabo ne sai ya ce eh na san jarman Kano tunda yana hawan tsallaka kaza yace ba wannan ba ina Saudiya kasa mai tsarki ba san shi bane bai san ni ba Allah ji kafa da Tijo ne ba na fito karambani muka rufa ku da askar a can Saudiya ke Saudiya a Jidda irin ka dan fito ya wannan kutsam shi kuma ɗan Kabo ya fito haka yana tsena kallon sanarwar sai da mutane masu aiki ya baro cikin airport yana tafiya kawai sai ya tsaya aka tsaya ya ga baki ne ake bi sai ya dagawa askarin hannu ya ce kamarin da ba a yi ba kenan wane mutum wato shi alherin nasa ma ba wai a gida a nan gida ba kauyen Kabo ba kauyen Kabo ba kuma a cikin birni ba to a wakar dambu baka yaban shata ce mishi bane ya ce wallahi rike ka a yau sai dai jarman Kano saboda rigima dambu dambun ma kaji na dake na alherin jarman Kano saboda ka jarma duk abin da shata yake so a duniya jarma yana san shi yakan kokari kuma ya kauce na abin da ba zai bakanta wa shata domin ya taɓa ba kyauta duk wata kyauta da ka san ana wa dan adam yi wa shata shata kuma ya gode amma ƙauna ce mai nisan gaske tsakaninsu kuma duk wannan abin da kake ganin ana yi zumuncin ya daɗa ƙulluwa tsakanin jarman Kano da shata duk wanda ake wasan ko a gidan jarma ko akwai alaja san hadin yana zaune to in san hadin yana zaune shata ba zai iya tashi ya ba wuri ba saboda kauna so idan shata ya dau hulansa kaga ya dau hulansa na kashi kar ya dau wannan ashanarsa dan kawai sai in ya bace shikenan shikenan ya saboda hadi din ko saboda alaja san hadi amma ba zai iya tafiya ba sai ya hakura to su da kauna ya ce wa jarman Kano idan ka kula a babu inda yake jarman Kano akwai inda yake ce da shi inda shi maluƙin shata yake ce mishi jarman Kano me ka faɗa kuɗi baban Abdullahi shata ya ce mamman ɗan Kabo ga tarin gwari a sara da kai a yi gini da kai a ɗauka a yi jifa saboda shi haka ga tarin gwari yake duk abin da kai waɗan Kabo zai haƙura ba zai kalle ka to ni wato ka gane irin waɗannan kalmomi ya kamata a ce makarantun mu na jami'o'i yawa su himmatu saboda idan ka kalli yadda ake gatsa Hausa yanzu ita kanta Hausar ta ka ba wai ma ka je ga al'adar ba nan hanyar tambata ne tafi ka zauren na kai ziyara a wajen wani ma'abocin za mu shigo shi Allah ya da kabira ka zaure nan ma'abocin shata ne dana yana daga cikin wanda shi ma Allah ya hore mashata iyana shi symbol ne ko alamar talla aka rubuta hankali gaba da rami sai aka rubuta hankali garba da rami akwai hikima a nan to garban ake wa hankali ya ashi ne to idan ka dauka aljama mashata sai idan ya fuskanci akwai abin da ake ce shata yake cewa karafkiya karafkiya ni a hankalce ko kuma a iya fahimta ta irin kato nato sai mu haɗu ko dai mu buga mu zube ko kuma dai kowa ya tsaye to ba ita bace karafkiya shi abin da shata ke nufi da karafkiya sai ni sadik tare gida a shana fage sai na gaice shi sai dai mun ga da yake gaice shata kuma ni da kai dukkan
abokan mu'amala sani kuma kowa yana da matsayi a gurin to ba zai je bikin ba na kowa a ciki shi yasa idan aka zo aka ce alhaji wani ya ce ga goro bana ga yatakka wani ya ce ya da wani alƙawari guda daya mutane ba su fahimci da ta aljamu shata ba in ta iya gidan sa ne mutum biyu to zaka je ce ka inna lillahi abu ya zama karafiya kenan to ba zai je ba amma in ba uban gida wannan ni ne daga kai goro wanda yake shi zai to wanda yake shi zai fara zuwa koda dai a ce shi ba shi da karbin da wannan na ba ya zo to zan baka misali ya da wata dabi'a yana tausayi ka san tausayin shi a idan ya auna yaga idan yema waka abinda kake da shi zaka bar gaba daya zaka rasa komai to wallahi in ga dama zai baka in ga dama kuma zai yi in aka ba da kyautar a mayar alaka kalilu na kubau kubau can in ka tafi jihar Kaduna naje kubau ta Kaduna an cau lokal kam asan zariya asan zazzau zazzau da gyara to zazzau ka saji ka ba ka saji na zarar da su yawa zazzau alaka kalilu sai gayyato da aljama shata amma ta hannun gazar gaman man dan Shu'aibu wazirin ciro man zazzau hakimin fansharo dogon hannun kyauta dai je zagaya da karfi hura ne amma dan aishi da ma suna motar can sun fito an kai su musaki sun zauna dijin ya fita sai dau ya gangare haka wala motar ci tana cin gaba aka faka naje da ya faki idan mutane da ya hawo mata kawai sai tafiye shi sai da ya koma kamar zashi buruku sai koma gadar ga kawai a to kai jira akai jira baya su bikin ne hadi bi ko me a'a wa gadar ga mamma dan Shu'aibu Allah kara lafiya ya tambaye shi yace ah to alhaji kai ka mutane suna jiran ka kai kuma ka dawo cikin kogi kana wasa sai ce mutanen za su zo nan yace idan nayi bikin nan to ina ga hajidan shi sai ya ba in ga bani kun ban mai da mai wannan kala to da ka bani to kaga babu tausayi a nan ko yawa saboda ai inda yayi wasa alhaji Khalil da abun da gashi zai bayar a wannan ranar amma da bai waka ba fa bai karba ba ma ba a ce an babare shi kenan kaga ya rufa masa asiri ya rufa mai asiri amma shi kuma zai ji haushin aki masa waka eh daga baya gadar gaban mu dan Shu'aibu ya ga mai dalili to a wurin inda zaka san cewa abun su baiwa ne da yayi wa mamman Shu'aibu wanda yake cewa waƙar da ya mushi wadda kace mamman Shu'aibu ragaya to shi yasa ake cewa sanin shata sai Allah to da ya tashi a wannan kogin da yamma dukkan kafarsa gaba ɗaya nan ɗansa har zuwa gwiwa tana cikin wannan ruwan gaɓar kogin sai yake cewa mamman ɗan Shu'aibu mamman na Rashida to baya tsoron akwai wani abu ba ai da ru da kada da muciji in dai a to ai shi ta gona sace na fahimta to malam Sadiq kaga muna da waƙoƙin shata masu yawa da muka debo eh kware da gaske kuma naga kawai mun saka kwaya da tijarma mun riga muna neman mu ci lokaci da na so a ce me tarayya da su masu bugo mana waya su ma mu ji ta bakin su to amma ina ga kafin mu bude layukan mu dan mu fara abin nan mu tafi daura mana ko to mu je daura sai wata ki ka san shi an ce daura nan ma ita ce ai nan ai ita ce mai gaba daya eh shi Bashir mai daura ina ganin ya kamata mu sawo wakar shata ta sarkin daura dan ma go dai ga nan ba Jangan lupa like, share, dan subscribe.
zakin daura da umu wow. Dan kogon haru da haruna cikan ba da yake garba wannan tun wato kaji yadda yake zuga sarkin da ai ya ce a wata wakar yace mutane sun yi zatan zuga ka nake ce wallahi ba zuga ka nake ba kyauta sadaka halin ka ce dan umar tun baka san da nishata ba yace kuma dattako da kyauta duka halin sa ne na mai daki tun mai dakin matarsa ce ko mafiya ce ka san shi mashata akame da ke kirari cewar shi sarkin daura akan ce shi ne mai daki mai dakin gabas mata ta kenan to iro wanda ya sha take waka mai dakin gabas ɗan iro ga mata bashar mai daura to shi ne ake cewa ne mai daki na fahimta eh yace ke cewa ko ta ina take mulki ce domin babanta da sarkin fadanin Niger to kaga wannan shine in aka ce a sarakuna a iyaye shi shata bashar an tambaye shi yace ni na dauke shi uba na dauke shi uba so daga shi ma bashar kuma ya dauki shata a matsayin da gaskiya shi yasa sai yake cewa ga baba da rai bashir da Umar ban rashin sutura ko kudi yace in ga kadare bashari ban rashin doki indai yana da rai zai bashi kudi zai bashi mota zai bashi doki yace dawa da kai birni da Umar ginshikin Bauchi dan Musa shi yasa yake cewa a wata waka kai mai tafiya ina za ka yi ce mushi ai za ni birnin daura yace Allah ya sa in ka je ka saukar da sa ka iske shamaki da baraya ni su kai gari gurin giwa to shi sarkin daura to shi shamaki da baraya yawa he su sai dai duk za ka ga sarkin ga sarkin daura kuma in dai har akai da kaga sarki to kai ka warke eh ashe sa ce maganar kyauta ka rufe haka nan na je kada in rufe baban sa'i saboda shi ya gamsu ya ma rasa duk abinda zai karba an masdi aka ba wa dan adam yace ka bani shi yasa sai ke cire shi baban sa'i sa'in yana nan da ransa shi ne sa'in ka tsina a mura sa'in ka tsina sa'o na kora to a wannan shekarar da muka fita eh cika shekara 50 da nadin sa'in ka tsina shi sa'in shi yasa shata ke cire bashar mai daura baban sa'i sannan in ka dawo bashar sarkin daura da yake mai waka duk abin da shata ya zartar a kasar daura da kewaye ka ko ina ne akan kayan bashar an gama shi sa'i shi shata da abin da ya yi akan kayan bashar to an gama
saboda ya isa isa ta isa isa wata rana ya je daura sarki baya nan kasan shata da farauta da sha'awar abu tsuntsu kawai sai sa ya sa wop sai ya cirke dawisa daga cikin gidan sarki sai ya maki ya baushe ya ce kai ba zai yiwu ba alaji shara sai ya fasata sai sabitu katsina sai ya ce Allah ya taimake ka ita shata ce ai mutumin da yake kula da kayan mahaifin mutum ai wannan mutum ne sai shata ya shu ce dan da kan uwa na ce ta kula da kayan mahaifin na kai ki shata sai aka yi fasa dauka eh dan ne wannan abun a ransa kaga an masa hikima ya mai hikima maimakon a ce ya dauka to kula yake da su lake su ran da bashar ya je shata je gaisuwa sai yake ga wa sarkin daura ya ce ba dan tausayin rai da nake wa dakatar na cire boshe na da samu sarkin daura ya ce da ka cire shi da ya cire abu na to saboda ka yanzu dan yau zai iya daka ba irin wannan gaskiya ba za ta ba yayin ka shi irin wannan galarimar yau garban bace misali da kawai kai kuma yadda na gaya maka yadda shata za ka dau mota ka ba shata haka yake dauka mota ya ba maka da mawaka kuma wani sirri ma da naji an ce shi shatan idan yayi wasa a guri kudin da aka samu ba ka saba yake diba da su a wajen yake rana sai ne amani inuwa da gafarta masa amin a nan kasar Kano ya ɗaya daga cikin inda suke tara kuɗi alaji amma ni nawa ne kudin nan kaza ne to wanda Allah ta daraba sai ya ce to da wani da wani da wani na ga musu makan a kudin kudin da Dr. Aljan mai shata kuma mota ba mota ce ake makada ake ba makada suke doro suke kwambo ba kware kwa to akwai makada da dama wanda shata ba su mota yanzu musu kada misalin mamman ga filinge na ji kansa duk shahara sa da kasa a kasar Niger dokuna rabu duk wani ba an bashi amma a nan Najeriya shata ne fara sai mishi mota bashi mota beto da mota ta sa bane ko kuma ai shi idan shata kyauta sa ta zo na kaunar ka ko me sai maka ba ru misali Alhaji Hassan Hadi ya taba da labari ai baba da mota ba Alhaji Hassan Hadi shi maka rabawa shata ya bashi shi kashi bai san motocin da ya bashi shata ba amma ya je huntuwa wata nana mota sa ta samu matsala ta lalace sai shata ya ba da mota ya ce a kawo alai in gwa tafi da wannan wannan ai in aka gyara sai a dawo sai a kawo ma ita sai zan bata ana a gyara sai shata ce a kana kawo mu da nan ka zo su bata maka mota a takaice dai a gyara mota aka dauko direba ya zo har Kano ya zo gidan Alhaji Hassan Hadi ya kace ga mota ka inji shata Alhaji Hassan Hadi sai kokarin ya dauko wannan mukullin ya ba yar direban shata ne yace ni ban ce na karba ba saboda kauna da ke tsakanin su ga motarka ya da wani dabi'a hali mai kyau ka san shari'a ce idan ka sa misali an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam malami kuma na afuwa ni kira muke yi idan sahabbai suka ga abu a wurin suka ce ya rasulullahi nan kaza sai kawai duka ga zukatar ya aiko ma da shi tun sha irin kamar ka nuna sha'awar ka ne tunda kana sha'awar to shi kuma bari iba yawa to shi ka sa gurin ka da wanda yaje Abuja ga Janar Sani Abacha Allah ji kansa iri dai shi da Jarman ka da Abacha Kabir ka zo da sai ci ka araji ka ne sun maki aka ijan faci aka dinka takalmin ma wanda yazo da shi daga America ne a ranar ya saka da ya juya ya juya sai linki kan sai saka a leda ya hada a cikin kan Kabir ka zo sai Kabir ka zo rai je ka zo rai duba kayan ya ce Alhaji ko mun tuwaye ya ce amma ka ne shata kudin miji mai daki haka yi ina ganin bari mu ji ko masu sauraro kafin mu je ga wakar ainihin ta gaba ina ga waka gaba za mu ya kamata mu ji ta Abu Nagam Dare Abu Nagam Dare to amma dai bari mu ji su masu sauraro suna tare da mu a daidai wannan lokaci ko watakila suna da ɗan shawarwari muna kan lambar waya 081 60 24 66
tara biyu, akwai kuma sifili tara sifili uku tara bakwai biyu sifili bakwai biyar shida. Naga kafin ne lambobi eto kafin mu je akwai sakonni naga sun shigo wanne yace salam gaskiya shirin ne yau kai hukumar gidan rediyon manajin director na gidan rediyon jihar Kano Allah ya saka mu da alheri yayi tunani Allah ya kara maka lafiya kai rimin gode da nisa din to yace sako ya fito daga yace Dr. Al-Hassan daga Dr. Hassan Hadi da Hajiya Hussein na iyan kwaki ta gwammaja sun ji suna mana fatan alkari kuma ya fita gudan fitar da Dr. Alhamdu Juma bakin wafa alhamdulillah muna godiya ka san shi ma dan Juma bakin wafa ai shi ma masanin wannan kuma ci salama alaikum sare tele gidan ashana fage da rimin gado muna yi wa manajan director shi ma godiya to gode wannan shirin sabon ya fito daga Idris Aibu Gombe shi sakon nashi akan samu matsala ba shi gaba daya so ina jin ai rubutun ya dogo kuma watakilla ina ga Malam Sadiq tunda mun samu nuko sani na abun nan me zai hana mu je to mu je mu tafi Niger ko mu je da Niger ne ko ina to mu je Gamdaran abjona Gamdare kiki Dr. Alhaji Musa ta katsina to kaje fa ka abu na Gamdare ai Malam Sadiq ni in tambaya na Allah sana ita Gamdaran nan wacce ta take ai mun tallake mun tafi jamhuriyar Kamaru ba ma Najeriya ba Kamaru to amma alaka an ce Abu na Gamdare kuma na Jarma baban din ka bo ba ka san shi kamar da muka magana a baya Jarman Kano Galadiman Fashion tirayen ka gowa dan aji agogo mutum ne na kowa ya shiga koyina shi Abu na Gamdare a tajiri ne a wannan lokacin da Jarma yake agar anan tarayyar Najeriya shi ma sarki agar a kasar shi ma haka Kamaru kwarai ku a kasar Kamaru a kasar Kamaru to kenan sun san juna kuma kowa isa shi ne alaka ce yawa sai biyo ta hannun Jarma shi Abu na Gamdare ka san tsakanin mai kuɗi da mai kuɗi kuma akwai kokarin kula alaka sai yake san da Alhaji Mashata ya je Kamaru yace da shi wani abu to ka san halin shata da muka ga fada dazu aisha ya so ya noke rigi to ka san in aka gama hawan sallah shata na wasa a gidan Jarma hakimai kuma suka je su yi so a salon su to a cikin masu zuwa manyan bakin nan da suke zuwa gidan Jarma nan wani lokaci wasa a gidan Jarma wani lokaci a kabo guest in ya dai danganta da inda gidan Jarma ya sa to akwai dai shi wanda zai ma a yadin sa yadin dan kabo da yake can kanye yawa to wanda da muke muga azala da san hadin nan sai aka ga musu sai Jarma aka tattauna akan da Alhaji Hassan Hadi da Jarma Kano to ga abin da ake so Alhaji Hassan Hadi sai bude ake cewa ka kaffa kai halin naka shi Alhaji Hassan Hadi kada shi Hassan Hadi halin a shata dai a shata zuwa okay shi Hassan Hadi ne yake fada ka halin naka sai ya tambaye Alhaji Hassan Hadi wata rana sai ya ce to Alhaji me yasa ba ku tafi da rabin sai ce Allah ne bai yi ba sai aka shirya a takaice aka shirya tafiya Ibrahim Nahabu Allah ji gasu to shi Ibrahim Nahabu ne kokon kuma shi ya kai shi a lokacin shi kuma yayi the camping ma'ana ya koma can yawa shi daga Yola wurin Amida Ahijo ko sai can daga Alami da Alamawa kwarakwar to shi ta sai ji Gamdare sai ga Abu na Gamdare abin da ya nuna wa shata cewa shi mai azuri mai arziki ne daga nan aka ya ce da na da shi ya kai ne je Faransa Abu na Gamdare ai daga ya je ya wanda aka kai shi ya ga kona kai shanu ne kawai iya ganin ka aka ce na Abu na Gamdare wuce shi fa shanun su in suna wucewa sai dai gaji da kallo ko ka tafiya ka ji kana Abu na Gamdare saboda yawa su tajiri ne di aka tafi daga nan Gamdare aka gamu je can a gaisa sai airport sai Faransa kawai tafiya ta isa da wani jarman kawai yake da mutane sai Faras aka je Faransa a shiga nan a fita nan a shiga nan a fita nan to shine sai yake cewa ya gaji da jin labari shi ma zai zo Najeriya ya ga Jarma amma fa nan kuma saboda shi ma ina jin alherin sa yawa
da arzikinsa arzikinsa eh shine shi sha ta ce amma fa abbo lannan ku za ku kashi mai bugun kashi babu jarma amma fa nau kuma to kaga shi ina nuna wa shi abu na gamdar cewa yadda yake da arziki kuma shi shatan yake san sa to shi ta ma fa yawa jarma haka yake san jarma haka yake san jarma eh ai ya zo Najeriya zo gidan jarman kana daren da yazo gidan jarman kano shi abbo din su Alhaji Hassan Hadi su shi jarman kano da dai wanda Allah ya sa a ranar suka shi jarman yana zaune haka abbo da gamdare yana zaune ya sa doguwar riga haka kafta shata a ranar jarman kano ya ba shata mota shata sai wata kalma wanda in ba kana su ba za ka fara za ka gane ba yi shu ban sabiti yi kira ni sai ce haba a dan kabo da lokacin da nake ne yalwa ne shata mai kwana wasa yace da kai mamaki yace mota yace kudi ba san iyakaci ba mota ba san iyakaci wacce ka bani ba dan ka bani wannan kai ba zan bace na gobe ba sai ku aka tunzire dariya to kaga abin da yake nufi anan kaga ya hamdala ya da dan ka boye mai arziki shi kyautar ta isa ta isa duk abin da za a yi masa an masa dan ka boye to mota kuma sai a saki gara masa shi kawai yanzu kauna ce take tsakanin shi da to ai da yake ce isa ta kai isa shata gara wa jarma wasu suka ce ya ce wa jarman Kano ban da bambanci da mawaka sahun mota a wani lokacin da yake hau bambalar sannan eh yace jarma helicopter zaka sayo ka san ita ce da motar da ake ta isa bambalar ta sai ya ce helicopter zaka sayo Alhaji Hassan Hadi ya ce dan kabo ya je kokarin hanyar da ake bi a mallaki jirgi ma ya fara sai aka ce to ka fa san halin shata kalwe je ya ci shi zai tuka jirgin da kai shi yasa Alhaji Hassan Hadi Allah kara lafiya ya ce wata sai ya ce dan kabo shi shata ai nasa abin da saka ki sai mun jirgi ka san karan bani na kai je ta sauka kan gidajen mutane kuma to kaga shi kuma ina da wata basira ko ya akai abu zaka ga Allah ina bashi ilhamin kar ma ka fasara masa da kake nufi amma shi zai fahimci ina kan sa ai to yanzu misali in ba shata ba ina sanin mi shaga mu masaya sun ce suna kanana ya musu waka irin su mai hoto a bashi yaro suna didiyawa ai yene samun abu ne kawai da yau da gobe da kuma ya Allah ya mara wato na so a ce muna da isasshen lokuta da zamu ika to ai buɗe abubuwan nan na so sai na shata kuma na gani ina da kuɗin mu tafi waɗannan ragowar waƙoƙin da gulabi kuma ga dukan muna da minti 8 to mu je ɗaya mu je mu dawo mu ga zamu ai mu dawo gida nan Kano mana ko to mu dawo kuma kanin mu shiga kokon birni kantin kwari ko ina ne zamu to mu je kantin mu je wajen dan fas kamar Muhammad dan fa shi ma naji ai shatan yi masa to wata kila hakimi muje dan fa babban basarake ba Allah ƙara lafiya kuma ni nayi mamaki ma da shata
ya tsallake dawo mutane manya eh aka wadan sare ka san kaunar shi ma eh tana she shi kenan eh ai ka san shi kamar da kodo shi masana suke cewa shi shata ya faɗo na abu ba ma shata ba ko ni nan ko ni kai idan kana kaunar mutum to ya zama dole kai so mai san ka gaskiya ne Ali ga Muhammad dan Fas yana san shata kuma ga nadin sarauta yazo gaskiya ne kuma a waɗanda suke tiritiri wajen zuwa dan Fas Iliana nan yaran shata za mu shigo da shi ita take cikin masu hadiman da Dr. Ali Muhammad shata yana bandaran sa Iliya ya yi kyau Allah ya ba mu alrai za mu shigo da shi gaskiya insha Allah da kuma dirgowar makadan da dama da kuma wanda Allah ya sassa da rubu ai kaji yace ku ɗan bindi kun ce gamba na ku to ni ma na ce gamba nawa ne gaskiya ne kun ce gamba nawa ce ni ma na ce gamba nawa ne yauwa yace Allah kali wani hikima a maka dan mana gargajiya sai yace Allah shi ya baka mulki Allah shi ya baka mulki yace amma fa Allah ne ya baka mulki kaga Allah subhanahu wataala ne ya kaddara marga ya martaba sarkin kano aljif ta aduba da zai mai sarauta gaskiya ne sai yace amma fa ya ce mu akwai wata kalma da nake so ba tsaro su sani in ba Dr. Ali mashata ba a dun muwa kai mun ya ga ma lafi sai ku fada mishi yace dan mutare gan fadan fa sai yace mun ado shine uban sa marga yi sarkin kano da sarkin kano kaga shine mai hakun su kenan sai shata yace to kuma tun da shine uban ka to haka zalika shine uwa to in ba Dr. Ali mashata ba wane ne eh wane ne zai gaya maka irin wannan haka kuma waka ta fita barewa a cikin wankan sarauta kuma wannan waka tana ida ga cikin ɗan kasuwa ko kuma attajir jihar Kano wacce shata yi waka shata fa yace Kano Madina ta da mun gadi barewa wato na'am ni abin na rasa ma irin wato yadda zan fasara ko bayani akan abubuwan nan saboda ga abubuwa mun dauko da lokaci wallahi babu lokaci kuma ni masu sauraro didda dai suna ta kokarin ya zo daga baya to amma dai su mana afuwa kuma mun so mu sama wakar Hawu Mito Matilado to babu lokaci ina DJ ina ganin ai yana da kyau kafin mi sallama ka faɗi lambar da za a yi ka aiko da sabon kartakwana kartakwana ko to shikenan to masauraro za ku iya aiko mana ta lambar sabo kamar hawo haka 081 56 97 1 2 1 a maimaita musu 081 56 97 1 2 1 to kana da sako ne da zamu yi dauraya da shi eh bari mu duba na ga wani sako ce eh kawai sai mu salam yace salam sadiq tele gidan ashana fage amika mun godiya ta shi ma dai ga MD din ne da kuma kairi mun gado da kuma ɗan uwa abokan aikin mu na gidan radiyon jihar Kano AM da FM uwa ma ba da mama sako ya fito da isa ma da kofar ruwa kuma na ga sako ma na datti ji kaga ji kaga alhaji garba gashuwa to alhamdulillah shatan shata garba gashuwa yana nan da ka shigo da shi yayi to ka san shi ma a to ai to mi sauraro kamar yadda ka ba mu aron kunnuwan ka tsawon sa'a guda muka kawo abubuwan da muka iya kawowa dangane da makadi ko mawaki shata kudi mijin mai daki hakiki kuma na tabbatar da cewa kwaji wakoki daban-daban mun kawo wakar da ta shafi ta jarman Kano ta Abu na Gamdare su dan fas da kuma sarkin daura zaki dan umaru to ina ganin ba mu da abin sai dai mu da godewa Allah kuma mu da tunasar da masu sauraro cewa a daidai wannan lokaci rana irin wannan ta talata insha Allah za ka sauraron wannan shiri na tauraron mawaka wanda gidan radio jihar Kano shira kuma zai ka zuwa da karfi kusan awa na zan ta zami
amma me mai tashi gobe ko kuwa saboda dan mutane su da dan mutane su bai to sai a tara wanda bai ji wannan shirin ba gobe Laraba in Allah ya kamu 11 zuwa 12 dare za a saka wannan shiri dan aji cikakken yadda abun yake kuma Allah su dir mako mai zuwa zamu dinga wannan shiri wataƙila za ku ji mu da sauri mawaka da babban jagora mai fasara mai fashin baki waje ne ko jama'a su ranar Sadiq Taylor gidan Ashana fage Allah ubangiji ya tashi mu lafiya mu tara mako mai zuwa ni na yin garin mu da nisa to Allah tsare kuma ina da tare da abokan aiki Malam Aliyu Abubakar Aliyu da kuma wanda suke a tasha ta biyu wanda to ko ma dai Aisha ce ko wane ne ko MCSK ko Ramsey Baby ah dalle kuwa dalle a ce ban